Wato ƙayataccen ingantaccen fim ɗin da ku daɗe kuna jira, wato Wutar Jeji, mun riga mun ɗaura shi a tashar namu na yanar gizo. Za ku iya bi na a cikin wannan bidiyon, zan nuna muku yadda za ku sauke shi ko ku kalle shi ba tare da ɓata lokaci ba. Ok, ga wanda ba san tashar yanar gizon namu ba, za su iya shiga Opera su rubuta abin da zan rubuta yanzu. Ok, daga zaran sun rubuta Arewa Medium Home, sai su danna ne. Ga website ɗin nan namu nan a farko, arewamedium.com.ng. Ok, bayan ka shiga, to duk ga fina-finan da muka sassa a baya, da ka zaɓi fim ɗin da kake so ka danna kan shi. Bayan ka danna kan shi, sai kai ƙasa kai ƙasa kai ƙasa, ga gurin downloading, ga gurin download a ƙasa. Kawai kana dannawa a nan za ka take za ka sauke fim ɗinka, za ka kalle shi ko ka sauke shi. To ga wanda suke son daga zarar mun sauke mun sa sabon fim za a san da su, za su iya shiga Telegram ɗinsu, su danna gurin nema, sai su rubuta kamar yadda mun rubuta a nan, India Hausa 247. Ga shi nan, kawai ka danna shi a ƙasa, ya ka mana join. Daga zarar mun ɗaura za a sanar da kai, wanda daga zarar kawai ana yin posting, kana danna nan zai kai ka je ka sauke shi. Ok.